بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. يا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل والاجتهاد بالأعمال الصالحات، ولا سيما في هذه الأيام العشر لهذا الشهر المبارك شهر ذي الحجة، الأيام التي يكثر الله فيها العتق من عباد الله، الأيام التي يكون العمل الصالح فيها أحب إلى الله تعالى. عباد الله، كما يعلم الجميع أن يوم الثلاثاء القادم إن شاء الله هو يوم عرفة الذي رغب رسول الله صلى الله عليه وسلم الصيام فيه. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عرفة، قال: يكفر السنة الماضية والباقية. وعلى هذا صوموا هذا اليوم واستغفروا فيه ربكم، إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. يا إخوة الإيمان، كما يعلم الجميع أن يوم الأربعاء القادم إن شاء الله هو يوم عيد الأضحى، يقول الرسول صلى الله عليه وسلم فيه: ما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله من إراقة دم. رواه ابن ماجه والترمذي. عباد الله، أصلحوا نياتكم عند ذبح هذه الأضاحي ولا تريدوا بها إلا الله، لأن لحومها ودماءها لا تنال الله عز وجل، وإنما يناله التقوى منكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. عباد الله، واعلموا أنه لا يجوز في الأضحية إلا الأنعام، وهي العبل والبقر والضعن والمعز، وأفضلها في الأضحية العبل ثم البقر ثم الغنم، كما ذهب إلى ذلك الجمهور رضي الله عنهم رحمهم الله خلافا لإمام مالك رحمه الله. واستدل الجمهور بحديث أبي ذر رضي الله عنه أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم: فأي الرقاب أفضل؟ قال: أغلاها ثمنا وأنفسها عند أهلها. رواه البخاري ومسلم. يا إخوة الإيمان، واعلموا أن مما يجب مراعاته في هذه الأضاحي سلامتها وسنها. واعلموا أيضا أنه يبتدع وقت ذبح هذه الأضاحي من بعد صلاة العيد، لحديث براء بن عازب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى صلاتنا ونسك نسكنا فقد أصاب النسك، ومن ذبح قبل أن يصلي فليعد مكانها أخرى.
ويستمر وقتها إلى غروب آخر أيام التشريق، وهو يوم الرابع من أيام العيد. واعلموا أيضا أنتم معمورون بالأكل منها وإطعام الفقراء، قال الله تعالى: فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. إخوة الإيمان، واعلموا أنه يستحب الاغتسال يوم الأضحى، ولبس أحسن الثياب، وتأخير الأكل حتى يأكل من أضحيته، ويستحب كذلك التهنئة فيما بينكم، والإكثار من التكبير عقب الصلوات، بدءا من عقب صلاة الصبح من يوم عرفة، وانتهاءا عقب صلاة العصر من آخر أيام التشريق، وهو اليوم الرابع من أيام العيد. وصيغة التكبير كما ثبت عن عمر وابن مسعود رضي الله عنهما: الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، يا كوباين الله إنا يوكينا إنا يمن قبادية وسيا دا جنس ورن الله مدوكي دكما قوكري دا داجيوا وجن أيكتا أيكا نغري مسمم أتكين وإننك ولكي بوما na wata mai albarka, watan Zilhijja. Wayannan kwanaki goman farko na watan Zilhijja kwanaki ne masu albarka, kwanaki ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake yawaita in tabayi a cikin su, kwanaki ne waɗanda suka kasance aiki nagari a cikin su shi yafi soyuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Bayin Allah, kamar yadda kowannen mu ya sani, ranar talata mai zuwa insha Allah rana ce ta Arfa, yini ne wanda shike yini na Arfa, yinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da azumtar sa, ya kwadaitar da azumtar sa. Hadisi na Abu Katada, Allah ya kara masa yarda, yace an tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam game da azumi a ranar Arfa, sai yace azumi a ranar Arfa yana kankare zurubai da shekarar da ta gabata da kuma shekarar da ake ciki. Kaki nan ba karamar gara basa bace, azumtar yini na Arfa ga duk wanda yake ba aikin haji yake ba, saboda dai samu gafa a gafarta masa zunubansa na shekarar da ta wuce da kuma shekarar da ake ciki. Wanda yake a wajen dan Adam babu abin da yake dar da daraja a wajensa kamar a ce an gafarta masa zunubansa. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin babbar baiwa ko falala da Allah subhanahu wata'ala yi masa, sai ya gafarta masa zunubansa wanda yi da ma wanda bai yi ba, wanda babu wanda ya samu irin wannan gatar sai shi. To kai ma mai azumi a ranar Arfa ka samu gata da albishir daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan ka azumci yinin tsakaninka da Allah, ka yi shi don Allah, Allah zai kankare maka zurubanka na shekarar da ta wuce da kuma wacce ta gabata. Wanda haka yake nuni akan cewa hakan zai iya kaiwa ga kina a gafarta maka zurubanka gabaɗayansu. Domin idan aka ce an gafarta maka shekarar ta wuce, an gafarta maka da ake ciki, baɗin wata shekarar ma ta zo, kai azumi a ran Arfa haka ta faru, ko shekara kana yin haka, kana tana faruwa, kakin da aka waye gari dukkan zunubanka ainihin an gafarta su. Saboda haka yini ne mai albarka, yini na Arfa, wanda wajibin mu ne mu yi kokari mu amfani da wannan damar, mu yi tarokon Allah subhanahu wataala a cikin sa na Allah ya gafarta mana zunubanmu. Mu yi azumi din don Allah subhanahu wataala, domin ita ibada ana samun ladanta ne kadai idan aka yi ta don Allah. Amma komai kyawun ibada a sifanta matukar ba a yi ta don Allah ba, matukar ba a yi ta da nufin samun lada a wajen Allah ba, ihtisaban ba, to ba a samun lada a san ibada. Saboda haka mu yi kokari mu tace zukatanmu ta hanyar mu yi azumin duk wasu ayyuka da muke gabatarwa a cikin wa'innan kwanaki da ma sauran kwanaki, duk wani alkin alkhairi da muke yi mu rinka kokarin
dayan ta Allah a cikin aikin ta hanyar yin aikin don shi kadin sa ba don a yaba mana ba ba don a ce mun iya ba ba don a ce muna yi ba a mu yi domin mu samu lada a wajen Allah mu samu garabasar da Allah subhanahu wataala ya tana da mu duk wanda irin wannan aikin ya ku bayin Allah saboda haka ku azumci ni na arfa in kuka azumci ni na arfa da ku samu gafara ku ne kuma za ku samu gafarar ubangijinku saboda ku nemi gafarar ubangijinku musamman a ra'ayi ni na arfa domin shi Allah madauki ya kance ghaffaran matakan kuna neman gafarar sa to shi ghaffaran ne mai yawan gafartawa ne sannan kuma zai aiko maku da ruwan sama wanda yake mai yawa mai kuma ainihin albarka wanda yake kowa ya sani muna cikin yanayi ne wanda yake na damina babu abin da yake da bukatuwa zuwa gare mu a yau kamar mu roki Allah subhanahu wataala ya zubo mana da ruwa mai albarka ya sa daminar mu ta yi albarka ya sa abin da duk zamu rora na daga amfanin gona ya zama mai albarka mu taro kun Allah muna neman gafara musamman a cikin wannan yini na arfa na cewa Allah ya ba mu damina mai albarka Allah ya sa mu albarka ma duk abin da mu samu na amfanin gona sannan kuma neman gafara takan jawo bayan Allah ya saukar maku da ruwan sama sannan yakan sa ku samu karin dukiya ku samu karin ƴaƴa masu albarka domin babu amfani na kowace dukiya babu amfani na kowace ƴaƴa matukar waɗannan din ba masu albarka bane ba za a gane haka ta hanyar wanda ya tara duniyar amma kasantuwar duke ba da zama mai albarka gare shi ba to za a gane cewa cikin 24 hours na kowace yini da kwana za ka ce shi bai da hutu kullun a cikin wahala yake gashi kuma yana da shi amma kullun a cikin wahala yake kuma abin mamakin ko abin takaicin tana iya yi waye zam wahalar mata banza ba ta samu lada wajen Allah subhanahu wataala ba saboda haka me ku kuroki Allah gafara ya ba ku dukiya mai albarka wanda za ku more ta a duniyar ku da lahirar ku ya ba ku ƴaƴa masu albarka wanda da ku ci moriyar su a duniyar ku da kuma lahirar ku domin ƴaƴa in suka yi albarka akan amfana da su a duniya a lahira ma akan amfana da su domin ƴaƴa sukan zama dalili na a daga matsayinka a gidan aljanna saboda kame ku roki ƴaƴa masu albarka Allah kuma sai ya ba ku kuma ainihin aljanna ai ba ku ainihin jannatin wa yaj'al lakum anhara ya ba ku ainihin gonaki masu albarka ya ba ku ainihin rafuka koguna masu albarka da ku dinga ainihin noma na rani ku dinga ainihin amfana rani da damina ya ku yan uwa cikin imani wai da kowanne mai sani ranar laraba mai zuwa insha Allah shine yini wanda yake na idi mu na layya idi na layya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana yana fada game da ranar idin layya yake cewa ranar idin layya ma amila ibn adam yawm an-nahr amalan ahabbu ila Allah min iraqati dam babu wani aiki dan adam ba zai aikata a ranar layya ba ya aikata wani aiki komi kashin sa komi girman sa wanda wannan aikin kuma shi yafi soyuwa a wajen Allah kamar a ce layya a ranar layya kenan babu wani aiki wanda zaka yi na samun lada wanda kuma yafi a samu lada a wannan ranar saboda shi ne yafi soyuwa a wajen Allah kamar kai layya saboda ka yaku bayan Allah idan Allah ya tarfa wa garinka nono kana da halin yin layyar to kukuta kai bar tunanin cewa idan kai ai watakila ba za ka samu zuba adashe ba idan kai watakila ba za ka samu yin kaza ba idan kai ba za ka a ka ringa tunanin lada gwagwabar lada da ake samu idan kai layyar shine za ka ringa hanga da kuma ainihin tunani sai ya sa ka zabi yin layyan sama da wasu bukatun ka sa ka rayu kariya ba in aka guda in aka auna su da yin layya saboda haka ayi kokari ayi layya kuma ayi ta ainihin domin Allah subhanahu wataala ibn majah da imam turmuzi ne ainihin suka rawaito ainihin wannan hadisi shi yasa ya ku bayan Allah wannan minbari mai albarka yake kira da babban murya akan cewa duk wanda inda Allah ya taimake su yin layya to su yi kokari su kyautata niyyar su a yayin da za su yanka layyar su kada su nufaci kowa da yin layyar sai Allah subhanahu wataala kai da kai nufi cewa a kai ne da duk da yayan kai ne su dinga kwadai a gidajen mutane a kai ne kada a ce ka sabai ba kai ba a kai ne saboda kaza a kai don Allah kai don ka samu lada a wajen Allah in kai don Allah sai ka samu albarka mai yawa bayan ga lada a wajen Allah bayan kuma da ka ci namu kuma da ka taimaka ma ƴan uwa masu ci da abin da ya kamata haka domin abin da ya kamata ka sani shine cewa dabbar da zaka yankar naman dabbar da jinin dabbar duka dai ba mai samu Allah subhanahu wataala Allah ba ruwansa da naman ba ruwansa da jinin abin da yake da masa kai shine me ya takawarka me ya tsoron Allahnka me ya niyyarka na yankar
annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa innamal a'malu binniyat iyaka ayyuka gaba daya da niyoyi suke tafiya wa innama likulli imri'in ma nawa iyaka abin sani kowani mutum yana da ladan abin da ya masa niyya ne saboda kyauta niyyar ka wajen yanka layyarka ka samu lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala sannan kuma yana da ka'irin wannan babin ayi kokari a taimaka ma waɗanda ba su da shi waɗanda ba su da shi a taimaka musu an san fukara da masakin waɗanda idan kana da hali zaka yi kai ma wasu to taimaka kai ma wasu din da ka samu lada ninkin ba ninkin Allah ne kadai zai iya kiddige maka ladanka ba zaka iya kiddige ladan ba saboda me ka taimaka ma waɗanda mabukata su ilayya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam musamman mawadata musamman kuma gwamnati waɗanda suke da madafun iko waɗanda taskar gwamnati take hannun su duk babu laifi sai amfani da abin da ya samu a taimakawa talakawa ba wai a taimakawa masu shi ba ba wai a taimakawa masu manya-manyan kujeru ba a taimakawa talakawa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a hajjin sa na bankwana hajjatul wada sai da yanka raƙumi ɗaya na hadaya sai da yanka raƙumi 100 shi kadan sa raƙumi 100 60 da kansa yanka da hannunsa yanka shauran ne ibada yau wakilta Ali ibn Abi Talib ne yanka yanka su kago he wannan inda kake wani in ka samu hali naka yanka dabbobi da waya yanka saboda me dai ba ka damar ka yalwata fukara da masakin da nama da abin da suke mai dadi a wannan kwanaki din ya ku bayin Allah ku sani baya halatta a wajen layya ba wata dabba take halatta a wajen layya sai dabbobin da ake ci musu al-an'am dabbobin ni'ima su ne raquma shanu tumaki da awaki mafifita daga cikin su a wajen layya in a wajen layya ne dabba ta ko ne daraja su ne ainihin raquma sai shanu sai kuma ainihin tumaki da kuma ainihin awaki haka jamhurin malamai suka tafi akai amma sabani Imam Malik rahimahullah shi yana ganin a shi ba haka bane ba shi kan fifita rago akan shauran jamhur sun kafa hujja da fahimtar su da hadisin Abu Dharr Allah ya kara masa yarda Abu Dharr ne yake tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama fa ayyur riqabi afdal duwani riqab duwata dabba da za a yanka don neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala to wace dabba ce tafi falala a yanka ta manzon Allah sai ya ce aghalaha thamanan wacce tafi tsada wa anfatwa inda ahliha kuma wacce tafi ainihin kima da daraja a wajen masu ita wanda take tafi ita ce da tafi a yanka ta saboda kenan tsadan dabbobi kare hana ka siya duk da cewa yanzu din tsadar ta yi nisan gaske wanda aka jira guda ana taya shi 300 ko ma sama da haka da abin da ya kama da haka amma dai a iya samu wanda za duk wanda ka samu komai dan koi tsadan da kai gani to ba tsada bane idan ka auna shi da abin da zaka samu wajen Allah na lada saboda kayan kashe masayin layya ko da baka ci naman ba wannan niyyan ka mai kyau na cewa kai layya ladan sa duk ya zarce wannan kudi da kashi akan layyar saboda haka aini sai a dage aini a nemi dabbobi waɗanda suke masu kyau su ne ake nema a yanka waɗanda suke da kima haka hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim aini suka tabbata ya ku yan uwa cikin imani ku sani ya kuma daga cikin abin da ya kamata a kula da shi game da dabbobin da ake yankawa din shine lafiyar dabbobin a sami dabbobi lafiyayyu sannan da yawan shi shekarun dabbobin a satin da ya gabata mun faɗi shekarun dabbobin raqumi al-aqal ya shekara 5 ya shiga na 6 sani al-aqal ya shekara 3 ya shiga na 4 ainihin kinkiya ko awaki shekara guda ya shiga shekara na 2 amma a jinsin tumaki idan har mutun ya nemi dan shekara guda bai samu ba yana in ya samu dan wata 6 zai yi layye da shi amma awaki dole sai ya shekara ainihin guda saboda haka mikin abu muhimmi shine cewa me alura da shekarun dabbobin kada ka samu ta dabba kai girma irin na ko irin na kwayoyin da ake ba su ko irin na alwai da ake masu ya ba su wani ka gansu kamar sun kai shekara na layya alhal ko basu kai ba sannan kuma ayi kokari bayan an tantance lafiyayyu da kuma ainihin shekaru na dabbobin sai kuma ainihin alura da kaidoji na yanka dai alura kuma da wurare wanda yake inda ake yankawa dai yana daga cikin abin da zai inganta mana layyar mu bin dokoki hatta na hukumomin da suke samun a wajen yankin da ake yi da zuwa ina sauraron wata karfa sa labarai ta Bauchi anan ana hirar da masana harka na dabbobi da abin da ya kama da haka da kuma kula da lafiyar al'umma
suna nuna bakin ciki na irin yadda wasu suke layya musamman suke yanka layoyin su a wasu wurare wanda basu dace ba mai rashin dacewar misali ka je kan titi ka yanka dabbar tumbin ma duk an zubar da shi a wajen abuwa duk an zubar da shi a wajen ko kuma wasu wurare irin wayannan wanda yanzu hali ne wanda yake na ruwan sama da an yi ruwan sama kuma sai zai kwata ko kuma aje bakin kan goni colbert a wajen ne da azubar da komi na wannan kayan dottin wanda kuma da an yi ruwa da ya diba tana iya yiwa wannan ruwa ya shiga gidan wani ko kuma ya shiga rijiyar wani wanda haka yake kan sabbaba jawo cututtuka masu dama to haka duka irin wayannan kaidojin duka su wajibi ne mu kula da su a lokacin muke yanka layoyin mu saboda mu samu cikakkiyar lada wajen alƙanjar jami mun yi layya ba cuta ba cutarwa ba mu cutar da kowa ba mu yi kokari wannan sannan ku ya ku yanwa ku sani yankar dabba na layya a ranar Idi ko a ranar sallah yana farawa ne daga bayan sallar Idi daga inda aka sallame daga sallar Idi to lokacin yanka ya shiga kenan lokacin yanka ya shiga kenan kuma yadda hadisin Barra'u bin Azib ya tabbatar wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya sallaci sallar mu ma'ana wanda ya salla irin yadda muka yi din nan sannan wana saka nusukana sannan yanka dabba ta ibada irin yankar da muka yi din nan to faqad asaba nus amma sai manzo Allah ya ce me waman dhaba qabla an yusalliya falyu'id makanaha ukhra amma wanda ya yanka layyarsa kafin aje ayi sallar Idi to yayi wata dabbar risaki isaki yayi mai gurbi da wata amma waccan kam da ya yanka kafin aje sallar Idi ta zama dabbar na nama kadai shi da ya ci nama amma ba layya ba kinan layya ba da zama layya sai idan yanka ta da aka yi bayan sallar Idi ne kinan me kada garaje ko kudayin cewa da a ci nama aini a yanka kafin ayi sallar Idi a hakura sai an yi sallar Idi sannan kuma lokaci na yanka din yana ci gaba da faruwa har zuwa faduwar rana na yini na karshe daga cikin kwanakin sallah shine yini na hudu daga ranar Idi yini na hudu daga ranar Idi shine yini na karshe wanda ake yanka ina cikin sa sannan kuma ku sani ana muku murni da ku ringa ci daga abin da kuka yanka na layyar ku ci kuma ku ciyar da fuqara'u ku ciyar da masakin ku ciyar da mabukata ainihin ana son ka ci daga dabbar layyarka sannan ku ana son ka ciyar da wasu fakirai kakinan ba a ce wai ka ciyar da wasu kuma wadata ba a fakirai ka ci ka ciyar da fakirai kenan kayi layya wancan ma yayi layya amma wancan ma watakila ma mai kudi ne kuma wadaci ne watakila ma layyan da manya manya ne kuma ko kuma masu yawa ne ma amma kan ka sake dauka nama ka kai masa wannan ba daidai bane ba abin da ke daidai shine me idan kai layya kai kokari bayan ka ci to kai kokari kuma a kai ma wa'inda ake ganin cewa ba su yi layya ba wai daga ana ganin cewa mai fakirai ne ko kuma sun yi layyan amma babu yadda fa yake suna bukatar su ma da za su samu kai da su samu da abin da ya kama da haka saboda haka shi yasa Allah madauke yake cewa fakulu minha wa ad'imul ba'ith alfaqir ku ci daga layyarku sannan ku ciyar da fakirai mabukata annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yanka a hajjatul banko a lokacin da yanka wayannan hadaya guda 100 ba da yanka 60 da hannunsa yau murci ali ibn abi talib ne ya kare da shauran bayan an gama yanka su gaba daya da gama kaide su gaba daya sai yayi umurni cewa a yanko nama daga kowace rakuma a kawo aka yanko daga kowace rakuma duka 100 din aka kawo aka hada a tukunya guda aka dafa sai ya ci daga namar ku ya sharo mu kake ne ya ci daga me daga layyar daga hadayarsa kake ne wannan ya nuna me muhimmanci me ka ci daga layyarka din an fanci bayanin ku yau amma idan baka ci din ba da ce layyarka bata yi ba layyarka ta yi amma idan ka ci din da niyyar cewa haka manzon Allah ya koyar sunnar manzon Allah kenan da ka samu karin lada a wajen Allah subhanahu wataala ya ku yanwa cikin imani ku sani mustahabbi ne wanka a ranar Idi mutum dai sallar Idi layya mutum yayi wanka ya sanya tufafi mafiya kyawun sa ne mutum sai suka fi kyau mutum ai ne ya sa idan sabbi ne alhamdulillah idan ma babu sabbi a wanke tsoffin ai ne a masa guga su ai zama kyawawa a sa su sannan kuma yana da kyau a jinkirta cin abinci a wannan ranar har sai mutum in dai layya ne ma an fi son da ya fara karyawa da naman layyarsa
kenan bayan an sauko daga idin kayan ka layyarka ana so da ka fara ci daga naman layyarka amma ba wajiban duk wani ala sabil istihbab ne haka kuma mustahabbi ne a ringa taya juna murna na cewa Allah ya kawo mu wannan shekar an yi sallah lafiya Allah ya karba mana ai ta addu'a ma juna na Allah ya karba mana ne ibadun mu kaga irin wannan shi yasa hatta mu inda suke mahajjata lokacin da ake waya da su ake ainihin magana da su to ai kokari a ringa fifita neman su da su ringa nema mutane Allah subhanahu wa ta'ala gafara da yi wa mutane ainihin addu'a yi ma kasa addu'a yi ma al'umma yi ma shugabanni addu'a da fatar dacewa sannan kuma yana ainihin an yana da kyau kuma wannan ranar mustahabbi ne a yawaita takabbarori a yawaita takabbarori a ƙarshen salloli a ƙarshen kowace sallah daga wannan ranar ana so a dinga yin takabbarori farawa daga ƙarshen sallar asubahi na ranar arfa tun daga sallar asubahi na ranar arfa ake fara takabbarorin ƙarshe kuma ana karewa ne ainihin a sallar la'asar a yini na ƙarshe na kwanakin sallah shine yini na hudu daga ranar idi sigar yadda ake yin takabbarorin kamar da tabbata hadisin Umar da hadisin Ibn Mas'ud Allah ya kara musu yarda sigar ita ce Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd amma koda an yi wata sigar da takabbarorin wanda ba wa'annan ba sai ainihin takabbarorin ayin sun yi muna fata Allah subhanahu wataala ya karba mana ayyukan mu ya karba mana ainihin ibadun mu ya karba mana kyawawan ayyukan mu ya sa aljanna ta zama ainihin makomar mu ya sa aljanna ta zama makomar mu Allah ya kare mu daga ainihin shiga wuta Allah ya samu cikin yantattu waɗanda ake wanda yake yanta su a cikin waɗannan kwanaki masu albarka kwanaki 10 farko na watan Zulhijja Allah ya sa ainihin mahajjatan mu sai haji karbabbe sai umrar su karbabbiya Allah ya karbi ayyukan su na ibada Allah kuma ya sa duk addu'o'in da suke gabatarwa a can da wani ke gabatarwa a garuruwan daban-daban Allah ya karba mana wannan addu'o'i ainihin gabaɗaya Allah ya dasar da shugabannin mu Allah ya dasar da jagororin mu Allah ya dasar da shugaban kasa da mataimakin sa da sauran mukarraban sa ainihin gabaɗaya da yan majalisu wani gabaɗaya da kuma gwamnoni gabaɗaya da duk wasu ainihin mukarrabai da duk wasu wanda suke ainihin shugabanni ne Allah ainihin ka taimaka musu wannan makarantar da muke rayuwa a cikin ta ainihin Allah madaki ainihin ka zama wa jagoranta ainihin jagora ka taimaki ainihin shugabanninta ka dora su akan abin da yake daidai tattalin arziki da ake ta fama da shi na karancin sa Allah madaki ne farfado mana ainihin da shi Allah ainihin madaki yayi mana duk wata musiba na talauci duk wata musiba da ta auka mana ainihin a rayuwa wanda suke fama da wahalhalu Allah ka fitar da su daga wahalar da suke ciki wanda suke fama da wata musiba Allah ka fitar da su daga musibar da suke ciki wanda suke cikin hali kakani kai duka Allah ka fitar da su duk wani alkhairi wanda muka sani da wanda mu sani bai Allah ka bamu wannan alkhairin Allah ka azurta mu da alkhairin ka wanda muka sai da wanda ba mu sani ba marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya marasa lafiya Allah ka ba su lafiya marasa lafiya Allah ka ba su lafiya Allah ka sa jinyar da duk wani musulmi yake ya zama kafara ci ainin gare shi wanda kuma suka rigaye mu Allah ka sa sun tafi a sa'a Allah ka sa aljanna ce makomar su Allah ka sa aljanna ce makomar mu ainin gaba da tare da su iyayen mu ka gafarta mana su ya Allah gafarta ma iyayen mu Allah gafarta ma iyayen mu Allah gafarta ma iyayen mu اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا الله منا روحك ده سونا كياواوا ده صفوفينك مدوكك معلوم من السنة الله كاري منس الله كسري من معلوم والله غاتر ونن الأمر سوني معلوم أنت كما يدكي غاتن الدنيا سوني النبوة haka gatar wannan al'umar sune malumanta musamman maluman da suke kokarin tsayuwar daka dare da rana su ga cewa sun koya mana yadda ake addini yadda ake yin addini kuma a samu lada yadda ake yin kamar yadda manzon sallallahu alaihi wasallam ya fada to daga ya Allah ka san maluman ka na sunna suna dandanar kurar su a wurare da yawa a garuruwa da yawa ya Allah ka kare mana su ya Allah ka kare mana su Allah ka kare mana addinin mu Allah ka kare mana addinin mu Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna kulliha wa bi sifatikal ula an tansura wallata umurina wa an tansura ulama'ana bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bainama Allahumma اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا
واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا منتهى أعمالنا ولا إلى النار مصيرنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر ولاة أمورنا، اللهم وفقهم لما تحب وترضى وإلى ما فيه صلاحهم وصلاح جميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم بارك لنا وبارك أولادنا وبارك أزواجنا، اللهم بارك أمتنا، اللهم بارك رؤساءنا، اللهم بارك رؤساءنا، اللهم بارك أمراءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها وبصفاتك العلى أن تقضي لنا حوائجنا وحوائج من أوصانا بالدعاء ولمن أوصينا رب العالمين. اللهم اغفر لنا والوالدين والأئمة ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وارزقنا وعافنا رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.